Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen wannan gida mai albarka, Alkhairi Zaria TV. Ina ma kowa fatan alkhairi a wannan gida. Idan wannan shine zuwanka na farko, to ka daure ka yi subscribing sannan kuma ka danna ƙararrawa. Hakan ne zai bada daman duk bidiyon da muka ɗaura za a sanar da kai don kar bidiyon ya wuce ka. Bayanin da zan yi a nan shine insha Allahu a cikin wannan sati za mu fara koyar da yanda za ka buɗe YouTube channel, yanda za ka samu kuɗi da shi. Sannan kuma kafin nan mataki na farko, za mu fara bayyana yanda za ka buɗe Gmail account ne, saboda sai da Gmail account za ka mallaki YouTube. Yanzu sai ku saurare mu a bidiyo na gaba yanda ake buɗe Gmail. A huta lafiya.